Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau zan nuna muku yadda ake cike bayanai na gaggawa wato emergency information kenan a jikin wayar Android. Shi dai emergency information wani bangare ne da wayar Android ta ware domin mutum ya cike wasu bayanai nashi na gaggawa. Bayanan sun hada da sunansa, adireshinsa, shin yana kan wani medication ne, sannan akwai maganin da yake allergic to it wato idan aka bashi wannan maganin zai samu matsala, sannan kuma a ɗaya ɓangaren akwai emergency number wato number ta wani ɗan uwansa, babansa ko wani guardian nasa wanda idan matsala ta faru za a iya kiran wannan. Wayannan bayanai na emergency information za a iya duba su a jikin wayar Android na mutum ko da wayan tana security a rasa yadda za a cire ta. Amfanin wannan emergency information yana zuwa ne yayin da ko ya faru da hatsari, idan aka ga wayar ana so a kira wani naka a sanar mai, to za a iya kiransa ta wayan taka kuma ko da a ce wayan tana security. Bayan haka idan wayan taka ta faɗi, idan ta faɗa hannu na gari, za a iya duba wayannan emergency contact din a kira inda kake ko kuma a ga adireshin ka, a ga wane ne kai, a kai ma wayan ko kuma a iya kiran ka. Amfanin sa kenan. Ku biyo ni domin ganin yadda zamu cike bayanai na gaggawa wato emergency information a cikin wannan wayar tawa insha Allah. To, da farko dai zaka fara sa wayanka a security ne. Idan ka fara sa ta a security sai ka zo inda ake cewa ka sa pin naka. Maimakon ka sa pin din a can ƙasa akwai inda aka sa emergency, sai ka danna wurin. Idan ka danna zai buɗe ma wajen number inda zaka sa emergency number. A sama kuma gashi an sa emergency information. Sai ka danna wajen, zai koma da sannan sai ka ƙara danna shi. Idan ka danna shi zai buɗe ma wani akwati inda anan ne zaka cike bayananka emergency information. Daga sama akwai alamar biro wanda kowa ya sani, in ka gani tana alamar editing to sai ka danna a wurin nan. A nan zai buƙaci cewa ka sa pin naka, ma'ana ka sa security code naka sai ka sa. Idan ka sa zai buɗe ma wani feji wanda a nan ne zaka cike dukkan emergency information naka. Na farko za mu ga ya ce mana medical information, sannan na biyu ya ce mana emergency contact. Mu fara shiga medical information. Medical information kamar yadda muke gani gashi nan ya kunshi suna, adireshi, blood group naka, allergies naka, medication, organ donor, medical note da dai sauransu. Wayannan bayanan za su taimaka wa mutum ko da mutum yana tafiyansa kawai da wayansa sai ya faɗi ba a san me ke damunsa ba, to idan har ya cike wayannan bayanan za a iya ɗaukan wayansa a ga me ke damunsa, shin yana kan wani magani ne ko kuma akwai abin da yake ko ya taɓa ba da wani daga cikin organ nashi da dai sauransu. Yanzu mu shiga wurin suna sai mu cike. Ni suna na Sabiu Abdullahi Sa'ad, don haka sai na cike a nan. To, sai na biyo adireshi, nan ma sai ka cike adireshin ka, sai in cike. To, sai na blood group, za ka iya cike wanne ne blood naka sai ka cike nan ma. Sannan sai allergies, za a tambaye ka menene allergies, shin a cikin magunguna akwai wanda idan ka sha kake allergies to it, ma'ana zai haifar ma da matsala, nan ma sai ka cike. Medication, shin kana kan wani medication ne, kana shan wani magani ne, nan ma sai ka cike. Organ donor, shin ka taba ba da wani organ naka ne, idan ka taba badawa za ka iya sa yes. Sannan medical note, wani ɗan takaitaccen bayani game da medical condition naka, za ka iya cikewa a nan. Bayan ka gama cikewa sai ka danna back, sannan sai ka bincika can ƙasa inda aka sa add contact. A inda aka sa add contact din nan, a nan ne za ka zaɓi wasu daga cikin contact naka sai ka sa su a matsayin emergency contact. Misali yanzu bara na zaɓi wannan number ta ɗaya kenan, na sa ta a matsayin emergency contact wanda ko da waya ta ɓata ta misali na samu matsala
ko wayan ta ɓata, za a iya kiran wannan number ko da wayan tana security kuma ba a san yadda za a cire ta ba. Zan iya ƙara wata number, misali idan na ƙara gaba ɗaya sai ka danna nan wurin. Idan misali kana so ka goge gaba ɗaya, idan kuma har ka gama sawa ne gaba ɗaya, za ka iya danna back. Shikenan, gashi peji ne emergency information ya buɗe mana a nan. Na peji na farko ya ce information, ga sunana a sama Sabiu Abdullahi Sa'ad. Nan in muka duba address ina Shantake Makoda Local Government Kano, blood type organ donor yes. Sannan ta ɗaya ɓangaren za ka ce contact naka ga sunan inda aka cike. To wannan ke misali a ce kuma sai ka haɗu da irin wannan matsalar, wato sai ka ga wani ko ba shi da lafiya haka kawai ya faɗi akan hanya, ko kuma ka tsinci wayarsa kana so ka kira ka tabbatar ta wane ne, ko kuma ka ga information ɗin da ke ciki, ko kuma wani ya yi hatsari ana so a ga medical information nashi. To abin da za ka yi na farko, in wayan tana security sai ka kuma danna emergency. In ka danna emergency a sama inda ka danna ɗazu za ka ga emergency information, sai ka danna shi ka sake danna, wato ka danna sau biyu kenan. To zai buɗe ma emergency information nashi, ga shi nan da sunan shi da address nasa da komai. Sannan in kai scrolling zuwa gefe nan ma za ka emergency contact nasa da za a kira. Daga nan directly idan ka ga dama za ka iya kiran su kamar yadda ga shi nan zan gwada. To wannan kenan, ina fatan yin uwanmu za su taimaka su yaɗa wannan bayani domin ya zama cewa kowa ya cike emergency, saboda ba ƙaramin taimaka mana zai yi ba. Wannan wata hanya ce ta kawo taimakon gaggawa ba tare da sai an yi ta kiran police ko wani wannan ba. A taimaka a yi shiya domin mutane su ƙaru, kowa ya cike emergency phone number nashi. Gode, sai an jima. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kada ku manta dai cewa ku yi sharing fa domin mutane su ƙaru. Sai an jima.